Yau take jajiberin ranar wasan hamayyar da magoya bayan ƙwallon ƙafa a arewacin ƙasar nan musamman jihar Kano. Domin kuwa za a fafata wasan mako na tara tsakanin sai masu gida Kano Pilas da Barau FC a filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar Mata da misalin ƙarfe 4 na yammacin gobe Lahadi. Sai dai a iya cewa ba haka aka so ba domin kuwa za a fafata wasan ne ba tare da magoya baya ba biyo bayan hukuncin da kwamitin ladabtarwa ya yi akan magoya bayan na Pilas. Lamarin da bai yi wa da yawa daga cikin al'umma daɗi ba. Pilas zai a yanzu haka tana mataki na 17 yayin da Barau ke mataki na 20, wani abu da zai sa wasan ya ƙara ɗaukar hankali. A ƙarshe wacce ƙungiya kake ganin za ta samu nasarar lashe wasan? Ku bayyana mana hasashenku, kuma mutum na farko da ya yi nasarar yin hasashe daidai zai samu nasarar lashe kyautar katin waya na Naira 2000 wanda hukumar gudanarwar Aminci Rediyo ta ɗauki nauyi. Sai mun ji daga gare ku.